Abubuwan da ke sa ƙwayoyin halitta su lalace, ma'ana maniyi. Kaɗan daga cikin abubuwan da yake sa su lalace. Kada a manta da following da liking da sharing don 'yan uwa su amfana. Allah sa mu dace. Dan Allah, dan alfarmar fiyayyen halitta, wannan bidiyo a mamu sharing don 'yan uwa su sani cewa ga abubuwan da ke lalata sperm, ma'ana ƙwayoyin halittar bil'adama. Abu na farko wanda yake lalata sperm shine sa matsattsen wando ko jeans ko kuma normal wandon mu na yadi ko na shadda. Abu na biyu shine kusanto da waya, ma'ana phone, kusa da al'aurarka ko da yaushe ana kiranka tana ringin. Na uku shine shaye-shaye, musamman shisha ga matasanmu na yanzu. Duk mai shan shisha da sigari da sauransu, to don ya ga sperm ɗin shi ya tsinke ya lalace, to ya binciki wannan abun. Sannan abu na gaba shine yin istimna'i. Wanda ya yi istimna'i, to dan sperm ɗin shi ya lalace ko kuma ya ga wata matsala to low sperm, to ya binciki wannan istimna'in da ya yi. Duk mai buƙatar ingantaccen magani na dawo da sperm daidai, ya ɗauki number mu ya mamu magana, insha Allahu za mu ba shi ingantaccen magani. Ka manta da following da liking da sharing da 'yan uwa su amfana. Allah sa mu dace.